Ya kuma gaishe ku ya ce a taro a fada kowa da kowa ya ce ku zo an yi baki turawa daga ƙasar America. Kandanga, Karikiran, Kabas, Aina, Zatabira, Shikitiki. Salamu alaikum. Salam. Ya kai, Kalau. Me gida ce ma yanzu ka zo ka zo ba kin tura daga ina? Daga America. Kar ka ce min daga America. Ina zuwa yanzu. Kace kawai shirya yake son yi. Bakin tura daga America. Wannan magana ta mun daɗi. Na jima a wannan karkara ina so in nuna musu ko ni waye da wajen turanci. Amma ban samu dama ba sai yau. Salamu alaikum al'ummar fada. Iso ga wajen zama. Kai dan wannan ya ga zanana. Yi abun kai. Haka.
dole na ina gida ba sai ka budda ka ta kaura ta ka ba su gode ta kawace na'am ai ku masu gari ne wannan magana haka take haka yake ai sai da ku ake cin gari ina gida aka turo min yaro aka ce an yi bakin tura daga America eh ga sanan ku to saboda ka san dai baki ni da turanci na bure ai ka ka turo ruwa daga can ba ka turo ruwa daga rami ba ta nuna mu kai ce ku ah sha Allah fine fine tumuru mushe mun tumuru mushe mun to shikenan bari mu tumuru mushe nice yes a nan shikenan kaga hada ruwan kolbas gida eh haka ne ai su ba sa shan ruwan kogi eh nan kogi damuna tayi eh ya to ya tubu kade a kajar ka ruwa amma in an hudda a fudda irin wannan da ruwa amma dun ta koni mu ba ta ga wannan haraka madan dan tumuru mushe mun tumuru mushe niyoys ka ce da yaro kai kumedi ga ka ga turawa nan ina ji sai iya inda harcan sai kare na san naka ai ba zai kare ba zai wannan magana wasu sai mini wannan magana haka to ture su yawa to okay my friend yawa we are coming here me and my friend me and my friend shakur manka we are say in our house me and my friend this area is very nice yeah okay yeah and this boy this is boss and this area you know no want this area house one by one house when he made it in this house is very nice ana mu matsala me gari wannan game mu naka yayyo kada je ku yanka mu zazi ba bantun yanka a ciki game mu me gari yayyo ai sunna wannan magana haka take amma su turaba haka ne mu tun ga mutanen nan muna bukatar fatin garin nan za su gudanar manta harka kamar yadda muke so dole ya ce zai turo wanzami na turaya kai ma aski kuma za mu turani akai ma za mu Okay. I mean everything went to be all right. You were going quite peace. No, you high hired. This area is very nice on all this estate, you know? Yeah. I want to be to this area is very big area, you know? Yeah. Okay, what's up? I want to be to this area international, you know? Okay, what's up? Abin da yake son roƙo da Allah shi. Duk wanda ya san yana tusa. Ina wannan da raji ul. Ni mai gari na kai nan na cikin wannan taro. Na ka san kai ku kar mu dai da tusa. Ba wa annan ba. Ni kai na. Ba mai na sauna wa. Duk wanda ya san dan Allah. Mun koma waye jikan talatu mai ko sai ne a cikin ku nan. Akwai wanda ya ci ko sai yana tusa saboda turan na ya. Wannan baka san shi ba. Dan zabiya ne. Me talan kanwa me sabiya me talan kanwa peace be lillahi dan ja da ke ai sabo ne bazan yarki abin ta so zai na tika ai ta mun yayya tuna mallaya wannan magana ka san ka my friend listen to me do you no I am just ah me ka ka me ani stupid no stupid sweet me Yo, nonsense! You! Oh, shit! My life, man! But we are going! Fuck you! Aje ni de ni na jawo. Ya kai. Ko aje ni na jawo. Kai kai ya kai. Bature. Wannan mutane suna jin bakin ciki. Suna mutukar bakin ciki kamar yadda nake furanci a cikin karkaran. Ko ina zanne tare da kuma shine hadda ta talla mai bari ga gari ya asaki akwai matsala ku a zancan eh kamar ya anya ko kumi din nan ku ya fadi gaskiya anya ko kumi din nan ya fadi gaskiya ina ji kadan kadan to me yake cewa turana abin da suke fada ta suka yi da irin wannan ilimin da Allah ya bamu ya kamata a saki kamar kai yanzu ka mai gari kana zanne a cikin gari na haka cikin sannan Naji a chatting house. To adin house din nan jaran gidaje ake nufi. Aka ce da ba mu gidaje. Za a ba mu gidaje za a kai kamar martaba za a nada ka akan martaba a ƙara ma girma. Ka sha sai zan sha lutsu. Wurin haka ya kamata mai gari ka dauki mataki akan wannan zancan. Abin da za a yi ba za a bar sa ba. Bravo. Saboda ya ci zarafin mu. Wannan dan mun dauka cewa na kware ne.
ku zo mu je. Eh ba za a bari shi. Yan mun tarashi.